masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha ta mu ta ARTV da kuma tashar mu ta FM muna muku marhaba lale bisa wato irin shirye-shirye da muke kawo muku na shagulgulan sallah, wanda a yau dai za ku ga yadda hawan Nasarawa zai kasance, wanda wannan hawa na Nasarawa shine wato yake wato ake yi wato uku ga sallah, wanda wannan na da tsohon tarihi, wanda tun lokacin turawa ake wannan hawa, kuma a lokacin sarki Abbas aka fara wannan hawa. To wannan hawa dai kamar yadda za ku gani a yanzu, hawa Nasarawa wato hawa ne na kusan na ƙarshe a matsayin na shi wato gwamnan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekaru a matsayinsa na gwamna, wanda a bisa alamu yadda alamar wato yadda wajen yake a cike a wace yake kowa na cikin annashuwa da wanda har yanzu cikin wannan ɗakin taro na Africa House za ku iya ganin wato duk kwamishinan da ke garin nan ya samu halartar wannan taro ko kuma wannan hawa na Nasarawa da shugabannin ƙananan hukumomi da masu ba gwamna shawara da 'yan siyasa da 'yan kasuwa. A halin yanzu dai kowa na dakon isowar wato mai gaya mai aiki, wanda kuma shi ne wato jagoran wannan hawa wato sarkin Kano kenan, wato Alhaji Dr. Ado Bayero, wanda daga isowarsa to komai zai kankama. To kamar yadda kuke gani wannan ɗaki dai da kuke gani yana cike ne da wato shugabannin ƙananan hukumomi da masu ba gwamna shawara da shamomi da 'yan siyasa da kuma wato 'yan kasuwa kamar yadda na gaya muku. Wannan hawa Nasarawa dai kamar yadda na gaya muku yana da tsohon tarihi, wanda tun zamanin turawa ake wannan hawa, a inda wato sarki na wancan lokaci wato sarki Abbas yakan fito daga gidansa da ke cikin gari ya to nan domin gaisawa da wannan gwamna na wannan lokaci, wanda na jin wannan lokaci ne na turawa, bature ne ke wato gwamna a wannan lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muke iya gani a hali yanzu ga wato 'yan kagira da kwalkwali nan na wato mai martaba sarkin Kano suna shigowa, da alamar mai martaba sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero yana dab da shigowa inda muke. To ai da shi nan kamar yadda muke gani ga mai girma gwamna nan Dr. Malam Ibrahim Shekaru da wato jama'arsa sun to nan ɗakin sun doso wannan ɗaki na wato taro na Africa House, inda za a gudanar da wannan kware-kware liyafa domin cika wato wannan hawa na Nasarawa da ake yi a halin yanzu. Da baki ba? To kamar yadda nake gani nake iya hangowa a cikin wato tawagar mai girma gwamna da shugaban ma'aikata nan Alhaji Rabiu Zakariya, da tsohon gwamnan Kano wato group captain Datso Umaru, ga sakataren gwamnati, su ma ga sunan sun shigo cikin wannan ɗaki na taro na Africa House, wato sun yi gaba kenan kafin mai girma gwamna ya shigo wannan ɗakin kafataran ɗakin taro na Africa House, a inda za a gudanar da wannan liyafa da kuma gaishe-gaishe na musabaha wato da aka saba yi. To gashi nan ina hango leman mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, wato yana tab da hawa gadan nan da ke cikin gidan gwamnati, wanda gada ce mai hada wato ainihin filin gidan gwamnatin da wannan ɗakin taro na Africa House. Allah ya kalli sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya da imani da ƙaunar talakawansa, wanda abu ne da ya saba yi. To gashi nan dai za mu iya ganin masu algeta wato sun ɗaɗɗaga ainihin algeta su suna jiran wato isowar mai martaba sarkin Kano da Alhaji Ado Bayero, wanda gashi nan ya doso wannan ɗakin taro na Afirka da muke gani a halin yanzu.
to kamar yadda na gaya muku tun a can baya, wannan haye-haye musamman wannan hawa na Nasarawa da na baya da wanda za a yi na gaba, wato su ne kusan hawa na ƙarshe a matsayin shi Dr. Ibrahim Shekarau a matsayinsa na gwamna, wato ganin yana dab da kammala wa'adinsa na shugabancin wannan jiha. To dalilin haka wannan hawa dai na musamman ne, wanda tun daga hawan farko na hawan daushe shi da kansa ya faɗi cewar wannan hawa na musamman ne, ganin hawan su kenan na ƙarshe a matsayinsa na gwamnan jihar Kano. Allah ta miki sarki, Allah ƙara wa sarki imani. Gashi nan ina iya hango shi yana tafiyar ƙasaita, wato shi da hakimansa kawo kan lafiya. Allah ta miki sarki, Allah ƙara wa sarki imani da lafiya. To kamar da muke gani ga mai girma gwamnan jihar Kano, Saddaunan Kano, wazirin raya kasar nufe, Alhaji Dr. Ibrahim Shekarau ya tari shi wannan babban bako, wato sarkin Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero, wanda ga sunan sun shigo wannan katafaren ɗakin taro na Africa House, a inda za a gudanar da wannan liyafar cin abinci da isar da wato zumunci da sabai duk shekara. To ga Saddaunan Kano nan kamar da muke gani, shi ma ya sha naɗi, ga shi ya shigo wannan katafaren ɗakin taro na Africa House, yana jagora wa ainihin bakon nasa sarkin Kano, ubanmu Dr. Alhaji Ado Bayero. Allah ya ƙara wa sarki imani, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. To dai an fara ne kamar yadda kuke ji da taken Najeriya. kamar da na gaya muku ya samu halartar wato manyan baki kamar shugaban sojoji na jihar Kano da na sama, wato da na 'yan sanda, ga kuma tsohon gwamna jihar Kano gurkarfin Jatsu Umaru, shi ma ya samu halartar wannan waje. Gaba dai ga cikin jerin masu hakimai da ke gaidu akwai wamban Kano, shi ya jagoranci wannan tawaga na hakimai. Hakimin gabasawa gyara kim daga kyau, gaisha kasarcin ban Kano, gaisha kasarcin ban Kano, hakimin dan batta gyara kim daga kyau, gaisha ka ciro man Kano, gaisha ka ciro man Kano, hakimin gwale gyara kim daga kyau, gyara kim daga kyau, gaisha ka bar dan Kano, gaisha ka bar dan Kano, hakimin buci gyara kim daga kyau, gaisha ka sarkin dawakin tsakar gida, gaisha ka sarkin dawakin tsakar gida, hakimin dala gyara kim daga kyau, gaisha ka turakin Kano,
gaishe ka sarakin Kano hakimin Nasarawa gaishe ka dan Darma hakimin Fage gyara kin kyau gyara kin kyau gaishe ka dan Ruwata gaishe ka dan Ruwata